ka danna subscribe kana ka haɗa da alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. Ga kuma yadda labaran namu na yau suka kasance. A ranar nan talata shugaban majalisar ceton kasa Birgediya Janar Abdulrahman Chani ya jagoranci taron majalisar ministocin kasa. Idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe a cikin shirinmu za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani akan abubuwan da aka tattauna kuma aka tsaida a wannan taron. A ci gaba da waɗannan labarai mu sanar da ku cewa gidauniyar ceton ƙasa da aka girka domin tattaro gudunmuwar 'yan ƙasa nan da can saboda gudanar da ayyuka na ƙaruwar al'umma da kuma ci gaban ƙasa. A ranar yau dinnan shugabar ita wannan gidauniyar cewa da Madam Bura Raki Jarmakwai ta kira 'yan jarida da sauran mawaka da kuma artist domin tattaunawa da su da kuma yi musu fashin baki a game da yadda gidauniyar take tafiyar da aikinta na tattaro da waɗannan gudunmuwoyi daban-daban. Haka zalika ta yi musu bayani a game da irin yadda idan aka samu waɗannan kuɗaɗe ake amfani da su wajen gudanar da ayyuka na karuwar al'umma. Ɗaya daga cikin wakilai na 'yan jarida cewa da Mudi Musa da kuma wakilai na mawaka da sauran artist cewa da Sani Mai Goshi sun yi muna ƙarin bayani a game da yadda suka fahimci ita shugabar ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa da kuma yadda suke ganin cewa bangarorinsu daban-daban za su iya kawo gudunmuwa sosai saboda ci gaban wannan aiki. Ga dai bayanan da suka yi ɗaya bayan ɗaya. Lallai mun zance kuma an kwatanta mana a matsayin mu na 'yan jarida yaya shi wannan fon in yake tahe da kuma a ran da muke yau wani sakamako ne shi fon in ya samu kuma ina aka sa kudaden ko ina ake da niyan sa su. To lallai muna iya cewa mun gamsu da duka bayanan da ita president na fon ta yi saboda abubuwa da yawa wanda da ba mu sani ba a wanga gamuwan mun samu kanmu ya waye sosai saman shi. To akwai abu guda wanda muka yi insiste saman shi shine na yanda With Glovo, you've got the city at your fingertips. Craving fried chicken or smoky jollof? Order on Glovo. Family time. Parce que in kun lura da vrai babu kaman kwakwara hulɗa tsakanin ita fon ɗin da kuma kafofin watsa labaru na gargajiya wannan da kuka sani radio da tele da journal da saura. To mun haɗu wannan kuma ita president ɗin ta ce lallai ta lura kuma zata duba da yadda zata yi furke shi wannan aspect da muka yi suleve a samu a ga yadda za a yi aiki da shi furke gaban nan duk abin da fon yan zai ya zamanto kawahun watsa labaru masu zaman kansu da na gwamnatin su ma wato an sa su cikin tahiya saboda yau kun san tahiya ke ace kiki wanda wasu 'yan uba wanda ba su ki ba su ga yau an waye gari Nijar kin ma gaba ɗaya ta watse. To duk abin da ake nema a yi na alheri suna nan daga baya suna ja ta ƙasa furke dai abubuwan su wargaje furke su gurin su ya samu ya ci. To lallai a matsayin mu na 'yan jarida mun gane wannan kuma mun ɗau alƙawali na da yadda za a yi idan wato an shimfiɗa wannan partenariya tun ba a samu partenariya ba ma aiki ne da kullum muke yi kuma zan mu ci gaba da yi saboda ƙasarmu ta kwan lahiya ta tashi lahiya. Kuma ita president ta yi wani jawabi na cewa in kun ɗauka a Burkina Faso fon insu a ranar yau sun kai hal abin ne kai kuɗi miliyar 195. To mu kuma Nijar hal yanzu muna a miliyar 26 kadai. To kun ga kenan akwai tahiya guda ce ake bori guda ne ake matsayi don shi ya kawo muka ce to kenan akwai lallai necessity na a duba a ga yanda